roƙon Allah nake sallah yayi komo a yau layya Allah jalla na roƙa karmi kai komo a yau layya ranar sallah yau ne sallah. Malam me sunanka? Sunana Muhammad Nasir Ahmad. Ok, yau kamar yadda take rana ce ta babbar sallah, to wani irin farin ciki za gwada a wannan rana, za ka iya ayyana mana wani irin farin ciki kake ji? Kayan irin wannan rana gaskiya ina mai nuna farin ciki na sosai. Kayan wannan rana na babban sallah ina mai farin ciki sosai. Allah ya ƙara maimaita mana, wanda Allah ya bashi daman yin lahiya kuma Allah ya bashi iko yayi kuma saboda Allah kuma ya rufa mana asiri. Wannan cuta da yake addaban mu Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan al'amari da ke gudana a cikin wannan ƙasa namu ta Najeriya. Malam me sunanka? Sunana Abdulrahman Dan Azumi. Ok, Malam Abdulrahman Dan Azumi, kamar yadda take yau sallah kuma gashi jama'a sun fito suna gwada murnar su na wannan rana ta babban sallah, to me zaka ce dangane da haka? To gaskiya abin da zan ce shine ina mai farin ciki ga wannan rana. Ina gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu irin wannan lokaci cikin rayayyu kuma masu ƙoshin lafiya. Abin da zan ce kenan. Dai kuma ina roƙon Allah kar ya sake nuna mana irin wannan shekara na wannan annoba na coronavirus. Sunana Musa Ibrahim Dalat. Ok, Malam Musa Ibrahim Dalat, kamar yadda take yau sallah, wani kira za ka yi ga al'umma na ganin cewa sun yi abin da ya kamata a wannan rana? Na hakika muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka yi sallah cikin rayayyu kuma ya nuna mana wannan sallah. Ina kira ne ga al'umma, duk wanda ya samu daman yin lahiya, Allah ubangiji subhanahu wata'ala, duk wanda ya samu daman yin lahiya, Allah ubangiji ya sa yi, wanda kuma bai samu daman yin lahiyan ba, Allah ubangiji ya bashi. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta juma'a ta sallan idi da muka yi shi lafiya. Sunana Muhammad Sani Umar, wanda aka sani da Zanna. To Malam Zanna, me za ka ce dangane da wannan rana ta babbar sallah? Wani irin farin ciki kenan kake wannan, kuma wanne ne ya kamata za ka ayyana wa mutane? Gaskiya muna gode Allah da ya nuna mana wannan rana cikin rayu kuma masu lafiya, kuma gashi mun yi sallah alhamdulillah. Allah ya maimaita mana na gaba. Kuma ina kira ga 'yan uwana musulmai, musamman wanda suka samu daman yin lahiya, da Allah a taimaka waɗanda ba su samu dama ba a ɗan taimaka musu saboda yanayin rayuwa. Kuma muna gode Allah ubangiji ya ƙara maimaita mana wannan rana mai albarka. To yanzu kai kenan ka samu daman yin lahiya ko kuma ba samu ba? A gaskiya ban samu daman yi ba, amma dai na so a ce na yi. To saboda me yasa? Gaskiya saboda yanayin rayuwa dai ba kuɗi a hannu ne, amma dai mun so hakan. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Abdulbasid Abdulaziz B. Zaibo. Malam Abdulbasid Abdulaziz, to wani irin kira za ka yi ga al'umma ganin cewa wannan rana ta babban sallah, to wani irin kira za ka musu? Ni babban kiran da zan yi zuwa ga wanda Allah ya ba su dama suka yi lahiya ne, kiran da dan musu shine wannan lahiya idan sun yi ta ne su yi ta domin Allah da takwa, domin Allah yana cewa lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ba wai yana buƙatan naman bane ko kuma jinin da kuka zubar, Allah kawai yana buƙatan takwa ne. Allah ya ba mu ikon yi dan shi. Amin. Yanzu kai kenan ka samu daman yin layya ko baka samu daman yi ba? A ai ban samu dama ba. To me yasa baka samu dama ba? Saboda wanda kuɗi. Sallah masoya dole mu sha lemo a yau layya, roƙon Allah nake sallah yayi komo a yau layya, Allah jalla na roƙa karmi kai komo a yau layya, ranar sallah yau ne sallah.